ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah ya ka ba mu ya mu saka a bakin mu ya Allah. Assalamu alaikum. Ko wannan bajin Fulani bane ba? Waya ga ma ni ba Fulatani ne. To ka saka kan Fulani sannan ba za kira ka da din Fulani ba? Mu bere bene. Ana ne ka taba gani yarin wannan ya si yarin wannan. Kai, ka daina rena ni haka hankali fa. In ja kare na ni da sori. To Allah zai baka wannan burkutu. Wannan burkutun ma burkutu ne. Allah idan ka sha, Allah ba za ka ga daidai ba. Zan. Okay. Kai. Wai ka san me yake damuna a garin nan? Oh. Wai me yasa ni ban da kyau ne? Baka da kyau. To ni ban da budurwa. Kai. Na je Mandori, na je Sabon Titi, na je Yakasai, na je Dorayi, ni fa duk wani lokal gamman na Kano na karaɗe. Allah. Har yanzu an rasa wacce za ta taya. Wai menene ke ne? Me damuwa ta ne? Ca. Mummuna ne ni dan Allah ka gaya mini gaskiya jahilin malami. Ni mummuna ne ko Salamu mai kyau alaikum. ne? Wa alaikum salam. Ka san me? Yawwa. Wato. Ai Allah ka irin ta ce. Yawwa. Ni ba ka ga. Ran nan. Baban mu. Zai ta aikin su fita daddawa. Yawwa. Makare da wata. Ka bata mun fari. Me? Fari ta mun. Ka ji dan Allah. Fari. Ta mun kaka. To. Kai. Kaga wani ba fulatarin jeji dan Allah da. Kai. Ya dalla tambaya miki. A'a, Dalla kana da budurwa ko babu? ni ban da budura haka kasuwa na je na siyo fanka. To kaga hi wannan ma ga hi wai fari ta mai. Ni kuma na rasa wacce za ta mun farin ma. Fari. Mu muna nema mu tashi sama banda na siyo fanka? Au. Fanka aka ban a kasuwa 500. Amma lalle wannan na ka ci kai. Magana da Walido yake faɗe gaskiya. Wallahi. Dama je Walido ya ce min ya ci kai. Wallahi ka ci kai. To a wannan giredin cin kai ne. Haba. Ka ji wa malafa ce fanka. Wai hi wannan me ya sha ne yau? Kaga tsaya wait. Kai ni ma bari in je tambayoyi.